Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jama'a fata alkhairi, fatan kwa lafiya. Ni ne naku na kullum baban masoya insha Allah. Yau ba kuma bane na zo muku da wani application wanda kowa zai karu da shi, har ma masu downloading da masu aika kuɗi, bariki masu aika kuɗi kamar daga Niger zuwa Najeriya ko kuma daga Najeriya zuwa Kamaru. Insha Allah kuɗi wannan zaka aika su ba tare da ka ɓata lokacinka ko kuma ka fita daga gidanka ba, kana cikin gidanka insha Allah zaka aika wannan kuɗi insha Allah. Da farko dai in ne farko shigowa da Allah ka danna min subscribe, shi ka danna min ƙararrawa da bakin na ɗora wannan bidiyo insha Allah zan sani za a sanar da kai insha Allah. Application nan ba wani application ne ba insha Allah. Shi wannan application ba wani abu ne, application suna ne Paysika. Zan bar shi a ƙasan description ina, da zalin in ka shiga ƙasan description ina zan bar shi, zaka ga application sunan shi Paysika. Kana shiga zai kai ka ga application ɗin. Ba wani abu ne application ɗin, wallahi yanzu in kana Kamaru, kamar yadda kwatancen da nake ma ƙara kwatanta ma kafin mu kai ga application ɗin. In kana Kamaru zaka tura ma wanda a gida ko Najeriya ka tura mishi, zai ja kuɗin shi cikin sauƙi, kuma yana fitowa da katin virtual kamar masu YouTube. Kamar kana da channel ɗinka na YouTube kuma an kai ga biyan ka, an soma biyan ka, kana so ka cire kuɗinka ta wannan application, za ka iya cire kuɗinka. Zai zaka ma da katin virtual insha Allah za ka cire kuɗinka ba tare da ɓacin lokaci ba insha Allah. Kana gidanka ka cire kuɗinka lafiya lau. In euro ne, in dola ne, in ya yake kuɗi insha Allah za ka cire kuɗinka ba tare da wani ɓacin lokaci. Kuma application ba wani application yana yi a faɗin duniya na Afirka insha Allah. To mu je, za mu kai ku gan mu cika ku da yawan magana insha Allah. Za mu kai ku ga application ɗin bisau. Da zalin mun shiga wayan mu kamar haka, shi mu je cikin Google Play Store namu. Mun shiga Google Play Store namu, shi mu rubuta Paysika. Za a je muku shi saman description insha Allah. Da kun shiga za ku shiga tab da cikin Paysika insha Allah. Sai mu shiga cikin downloading. To ni da yake ina da shi ka shiga continue. In ka gama downloading dai continue. Yanzu dai bari mu shiga, so muke mu nuna ma jama'a yadda ake komai da komai insha Allah. Application zai nuna maka haka, sai ka danna ƙasa gurin nan gashi, sai ka shiga. To nan sai ka rubuta suna yadda kun ka san yadda ake kullum. Ka rubuta sunan mahaifinka, ka rubuta sunanka, mace kake koko namiji, a'a namiji nake. To nan ƙasaisai ne, duk ƙasaisai a na Afirka akwai shi, ƙasaisain Afirka kai har na Italy wani ƙasa duk suna. In dai kana so ka aika kuɗi ko wace ƙasa kake, Niger bari in nuna muku example. Niger, Najeriya, ga Niger ga Najeriya, Najeriya insha Allah. Bari dai mu sa ni nan ina Gabon, sai ka sa kana Gabon. In Niger kake, in Kamaru kake, bari mu sa Niger. In Najeriya kake, bari mu sa Najeriya. Mun sa dai Najeriya. Kuma shi wannan abun aiki biyu yake yi. Za a baka katin virtual. Shi katin virtual abin da ake cewa katin virtual, za ka amshi kuɗinka kamar online, za ka siya abu online ko PayPal. Akwai, kun san PayPal? Da yawan mutane dai na san wasu sun san PayPal, wasu ba su sani ba. Kuma kuna so muku bidiyo saman PayPal, yadda ake buɗe PayPal a nan Afirka. A nan kun sa na Afirka ƙasashe ɗan kaɗan ne, ƙasa biyu na da shi PayPal a nan ƙasar nan. Kuma yawancin samun kuɗi a yanar gizo ta PayPal ne ake yawan samun su. Kuɗin da kuke gani yanar gizo, ko in kana da channel YouTube, in kana so ka karɓi kuɗinka wannan zai amfane ka. Duk dai abin da kake so, in kana so ka karɓi kuɗinka wannan zai amfane ku. Duk zan nuna muku hanya. Amma ina so mutum 10 su fito su ce min wannan bidiyo ya musu. Dan Allah da Annabi ka ci gaba da nuna mana yadda za mu samu wannan abu. Yanzu dai bidiyon mu dai na yau yadda ake buɗa shi da yadda ake sa mishi kuɗi. Insha Allah. In mun ga kuma mutane sun so bidiyon, sai su faɗa mana cikin comment su ce bidiyon nan ya yi mana, muna so baban masoya zan cewa, muna so ka yi mana bidiyo a kai da za mu samu kartin, har mu kai ga yadda za mu amshi kuɗinmu a turai, har ya kai da ni
ni da nan Gabon, kai da can Kamaru, ko Najeriya zai iya tura maka kuɗi da nan. In dai ƙasar da kake ne zai zo saman naira sai ka sa cikin kwanta ɗinka ba tare da ɓacin lokaci ka tafi wani guri ko ka tafi a'a ni zan je a ce maka ka zo shi a ce maka da takarda ka ba da takarda ka ba da wannan ka ba da kana zaune za ka aika kuɗi ba tare da ɓacin wahala. In dai Kamaru ne mutum yake za ka aika mishi kuɗi kuma ya cire ta sauƙi. In dai Najeriya yake cire ta sauƙi, in Nijar yake cire ta sauƙi, yana zaune kana kwance bisa gado insha Allah. To yanzu dai sai ka sa email ɗin naka, sai ka sa komai da komai. To ni da yake na riga na sa. To yanzu shi in sa ni bari in buɗe da yake na riga na sa. Amma in ka sa wa'annan kaman baya bari mu komo baya. In ka gama sa za su turo maka. An wuce gurin za su turo maka code ta message. To ka tabbatar wani lambar da za ka sa na MTN Money ka ne ko na wani abin nan Orange Money ka ne ko na wani abin nan. Insha Allah yanzu dai za ka shiga. Yanzu dai za mu shiga insha Allah. Kar ka sa lambar da ka san ba na MTN Money ka ko na abin nan. Yanzu za mu shiga. Za mu shiga kamar haka ni zan shiga. Shi in sa. Insha Allah kuma sabis ke damun mu nan. A nan sabis na damun ku yankuri yauwa kun ga ya buɗe mana fuska. Kun ga yadda fuska yake in ka buɗe haka fuska yake. To kun ga nan ban da ƙwandala koɗi a ciki. Dan ni application in na ga application insha Allah shi na yi testing shi da kyau yana in saka ma jama'a dan saboda yau in ka yi abin ƙwarai ne za a yabe ka. In ba ka yi abin ƙwarai ba za ta bai yaben ka ba. Insha Allah yanzu nan bani da kodala zan nuna muku yadda ake sa kuɗi. Amma tukuna kafin mu zo zan nuna muku komai shi katin virtual ɗin da kuke cewa kun gan shi yadda yake. Zan nuna muku yadda ake samun shi. Kun gan shi nan. Zan nuna muku yadda ake samun shi insha Allah ba tare da ɓacin lokaci ba. To yanzu dai za mu je wannan za ku tambaye ni in muku video akan shi. In na ga video yayi insha Allah zan nuna muku yadda ake samun shi cikin sauƙi hanya mai sauƙi insha Allah. To yanzu dai sai ka danna nan. Bari dai mu ƙare dai da nan. Yanzu nan ga me ake nufi da nan ba. In kana so ka cire kuɗinka kamar in an turo maka kamar yanzu ni na tura maka kuɗi daga Kamaru. Na tura maka kuɗi daga nan Gabon zuwa Najeriya for example. Na tura maka kuɗi daga nan zuwa Najeriya. In kana so ka cire kuɗinka a nan za ka ga kuɗinka. Nan za ka ga kuɗinka. Shi nan gurin sharji ma na nan kuɗinka za ka gani kamar an turo maka nan za ka gani. To in kana so ka jaye shi, in kana so ka jaye kuɗinka ba wani abu ne mai sauƙi ba. Nan da za ka ga kuɗinka an turo ma wannan za ka shiga. Guri gashi kun ga guri gashi nan cirewa kenan. Kun ga sun ce retire de l'argent dans ton compte PCK vers numéro mobile money. Sai ka sa za ka sa kuɗi nawa za ka cire. In jaka 10 za ka cire sai ka sa jaka 10. In jaka 10 za ka cire sai ka sa jaka 10. Nan sai ka saka ka sa in MTN ne gare ka sai ka sa MTN. In Orange ne gare ka sai ka sa Orange. In Airtel ne gare ka sai ka sa Airtel. To nan sai ka sa number ƙasan da kake. Kamar da kun ka san mun zo mun yi abu kai ka sa. In Turai kake, in Kamaru kake, in Najeriya kake sai ka rubuta Nigeria. Voilà Nigeria. Yanzu sai ka sa number ka wanda kuɗi za su shiga cikin account ɗinka. Sai ka danna nan sai ka tafi. To yanzu shi dai wannan dai za mu nuna muku insha Allah. Yanzu contact ɗin naka. In ka tafi ma wani shago kamar shagogin da akwai su. Kun san ƙasar Turai akwai shagogin sai ku shiga nan. Da farin kun shiga nan shi in kuka zo wani shago ƙasar Turai akwai shi da yawa. Za ku danna kawai haka. Insha Allah za ku ga kuɗi kamar kun ba su kuɗi ne. Nan ga kuma ta kwantaka ne. Kwantaka wanda kake so ka aika ma kuɗi za ka shiga ka aika mishi kuɗi. To insha Allah. To yanzu dai bari mu fita nan. Yanzu menene amfani wanda muke so mu yi. Muna so mu sa kuɗi a ciki. Voilà. To yanzu ni ina so in sa jaka da dala 20. Jaka da 20.
Gabon ne nake. Sai rubuta 7 lamba na wanda nake sa kuɗi sai in shiga. Za ku ga abin da zai bamu insha Allah. Sabis ke damu da Allah ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri, sabis ke ɗan damu. Wallahi sabis ke damu. Yawwa. Yanzu an ka ce in sa code ina. Kun gani dibo abin nan ya damu wallahi. To ba tare da kowa ya gani ba zan sa code ɗinka na mobile money ka ko MTN money ka. Insha Allah. Na sa ko za su turo min message. Za su turo min message. Kuɗi sun shiga. Kun gani sun turo min kuɗi na sun shiga. To kun ga jika da dala 20 ga su. Kamar yadda na ce muku jika da dala 20 kun gan su ko? Can babu ko dala ciki amma yanzu kun ga ina da jika da dala 20. Jika da dala 20. To wannan bidiyon namu insha Allah zan nuna muku. In naga kuna son wannan bidiyo zan nuna muku yadda har za ka kai ka samu wannan karti kyauta. Insha Allah kai ka tambaye ni baban masoya ya akai. Kamar wannan abu yana tanyan mu da nan ƙasashe daban-daban. Kana da wani ɗan uwa turai yana so ya turo maka kuɗi to ta wannan hanya zai turo maka kuɗi. Ko kamar biyan da ake yi cikin YouTube ko wani internet yanar gizo biyan nan da ake in ka samu wannan karti a ko ina ko kamar ka sayi wani abu cikin Alibaba ko Amazon ko wani abu dai insha Allah za ka iya samun kuɗinka. Ka jawo kuɗinka ko a abin da ka ku damu ha. Kuma kuɗin ma a euro ya zo nan zai koma daidai kuɗin ƙasan da kake insha Allah. To da Allah in dai bidiyo nan ya maka ka danna mun subscribe sai ka danna min ƙararrawar sanarwa domin in ji ƙarin ƙarfin ƙara kawowa sababbin bidiyoyin da za mu kawo insha Allah. Dan Allah da Annabi in bidiyon nan ya ma ka danna mun subscribe domin in ji daɗi insha Allah. In dinga kawo maka sababbin bidiyo na da na ɗora bidiyo insha Allah zan kawo maka bidiyo na.